da yana ambatan matukar abin da ake bukata shine shiga aljanna yace wanda ya aikata kaza dakhala aljanna wanda ya aikata kaza man qala la ilaha illa allah khalisan min qablihi min qalbihi dakhala aljanna duk wanda yace la ilaha illa allah da ikhlasi daga cikin zuciyarsa zai shiga aljanna kuma zai fadi ladabbakin ayyuka na zai fadi ladabbakin ayyuka kamar yanda yake kuma ambatan hikimomin umarce umarce na shari'a dan a fahimci irin masalih waɗanda suka kunce su shine wato hikimomin tashri'i wa nadhira kuma mun aiko ka mai gargadi shinan sai yazo da sigar suna sabanin mubashir yazo da sigan ismul fa'il mai yin bishara amma nan sai aka ce annabi saboda yanda annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito yana cewa anan nadhirul uryan nine mai gargadi wanda yake wanda daga mutanansa sun gani daga mutanansa sun ganshi suna amsa kiransa sun san cewa ya zo ya gargade su ne wato al'adar larabawa idan hari aka kawo musu hari to wanda ya gano rundunar mayaka da suka kawo hari sai ya zo sai ya juya sirdin dokinsa ya cire kayansa ya yayyaga su ya yanka hancin raƙuminsa ya tuho yana cewa anan nadhirul uryan to lokacin nan kowa ko me yake zai bari ya saurara ya san wannan abin da ya sanya shi yayi haka wato ba wasa yake ba mai gargadi ne na gaskiya to annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya tara wato kabilun quraish gida gida na quraish ya gaya musu yake cewa da zan ba ku labarin cewar a bayan wannan dutsen na safa akwai rundunar mayaka sun zo za su kawo muku hari za ku gaskata ni suka ce za mu gaskata ka ba mu taɓa jarraba ƙarya a gare ka ba sai ce to ni mai gargaɗi ne a gare ku gaba gare ku akwai azaba mai raɗaɗi ba za ku tsira ba sai kun ce la ilaha illallah to Allah ya ce nan Allah ta'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne ma'ana mai gargaɗin duk wanda ya kafurta da shi ya saɓa masa to wannan shine bayanin janibi na biyu na janibin taqwa shine almanhiyat abubuwa da aka hana duk abin da aka hana akwai barna a cikin sa saboda haka yana gargadi akan barnar da za ta zo yayin da mutum ya aikata abin da aka hana a nan duniya ko a lahira duk wani abu da aka hana akwai barna a cikin sa a nan duniya ko a lahira wanda da yawan su annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗansu kuma aka yi istinbati daga duba da dalilai ga baki ɗaya na shari'a wada'iyan ila Allah da kuma mun aiko ka mai kira zuwa ga Allah wato mai kira zuwa ga tauhidin Allah da da'arsa to asalin kira zuwa ga wani in ka ce kirawa kirawowa ne zuwa gare ni ud'u ilayya fulana kirawa ne ma'ana kira shi ya zo wajena to Allah madaukakin sarki ba za ka zo wajensa da gangar jikinka ba za ka je wajensa da tauhidinka ne da kuma da'a gare shi saboda haka kiran da yake zuwa ga Allah ai kira zuwa ga bauta masa shi kadai da kuma sarrafar da bauta ma waninsa da sarrafar da bauta ga barin waninsa bi Allah ta'ala ya karfafa wannan kina yace bi iznihi da izininsa wato kiran da yake yi zuwa ga Allah da umarninsa ne bi ma'ana shi ya nada shi ba sa kansa yayi ba Allah ne ya umarce shi yayi kuma wannan izini ya hada wato al'amru tashri'i wal amru takwini wato da izini na cewa Allah ya kallafa masa yi wannan kira da kuma izini na cewa Allah ya kaddaro cewa shi ne zai yi wannan kiran a lokaci da wuri da Allah maɗaukakin sarki ya tsara Allah ya kaddara wannan ya nufi abin ya faru ya san zai faru ya nufi abin zai faru kuma ya tabbatar da faruwar abin saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da izinin Allah yake yin wannan kiran shi yasa sai Allah ya sauƙaƙe shi ya sanya kiran mai sauƙi a gare shi Allah ya sauƙaƙe masa kira zuwa ga Allah ya zamanto cewar cikin sauƙi wato dukkan wanda Allah ya sanya su da rabo suke musulunta shi yasa kafin bar duniya ba sai da mutane suka rinka shiga addini jama'a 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 kabilu da kabila guda za ta zo za ku sai dai mutum ɗaya ko mutum biyu ya zo ya musulunta to duk wannan shine ma'anar da izinin Allah wasirajan munira kuma mun aiko ka fitila mai haskakawa wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya zo da shari'a shi kuma akan kansa shari'a ne
domin shi akan kansa shi sakon Allah ne kamar yanda Aisha ta sifanta shi da cewa dabi'a sai ita ce alqur'ani saboda haka shi akan kansa haske ne kuma abin da yazo da shi na alqur'ani da sunna haske ne an ce wannan fitila fitila dama al'adarta ta haskaka dukkan wani abu wanda yake duhu ya koye shi saboda haka dukkan wani bata komai duwansa Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriyar da yazo da ita za ta haska kashi a gano wannan bata ne a guje shi saboda haka wannan sirajan munira ya tara dukkan sifofin gabaki daya to Allah madaukakin sarki a waɗannan sifofi guda biyar ya isa matuƙa wajen wato daukaka sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bayani to sannan kuma irdafin wannan ya biyar da wannan da umarni bayan cewa labarin da ya bayar ya kunshi abin da umarni ya kunsa amma sai da ƙara yin umarni domin ya da ƙara ƙarfafa janibin bishara din saboda ita bishara dabi'arta ita ce mabudin zaburar da dan adam akan abin da zai amfane shi yayin da mutum ya zamanto yana cikin damuwa da kunci da bakin ciki to ba zai iya tsina da komai ba amma yayin da aka yi masa bishara sai ya zamanto wani karfi ne zai zo a cikin zuciyarsa da zai sanya shi ya fuskanci wato dukkan wani abu wanda ake ganin ba za a iya yi ba ya zamanto ya yi shi kun ga annabi Musa lokacin da ba wanda ya imani da shi fa ma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'aun wa mala'ihim an yaftinahum ba wanda ya imani da shi sai yan samari daga cikin al'ummarsa saboda tsoro na fir'auna da mala'unsa manyan mutanensa kansu fitine su to Allah madaukakin sarki sai ya ce yayi mu annabi Musa wahayi yace wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikum bi misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala wa bashiril mu'minin yace sai muka yi wahayi ga annabi Musa ku riki wato ku gina gidaje na bauta ga mutanenku kuma ku sanya gidajenku zaman to kibla wajen ibada kuma ku tsayar da sallah kuma kai faranta rai kai bishara ga mu'mini saboda yayin da aka shiga cikin tsanani da tsangwama to ba abin da zai karfafa zukatan mutane sai bishara shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halin tsoro da suke ciki na rashin imanin yawa-yawan mutanen makka da azabtar da su da ake yi suna haɗuwa a darul arqam yana karantar da su alqur'ani wanda ya kunshi bishara to sai Allah ta'ala nan yace wa bashiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira kai ma mu'minai bishara da cewar suna da falala mai girma daga wajen Allah alfadl kari ne wato bayan ladan da Allah zai ba su na aiki akwai kuma wani kari wanda yake wannan daga Allah yake kamar yadda Allah ta'ala yace lil ladina ahsanul husna wa ziyada wanda suka kyautata suna da mafi kyau kuma suna da ƙari suna da daɗi to Allah ya ce zai ba su daɗin to bayanin menene wannan daɗin bayanin wannan daɗin ya zo a cikin suratul shura da suratul fatir Allah ta'ala ya ce taral zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladhina amanu wa amilu salihati fi rawdatil jannati lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika huwa al-fadlul kabir wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki suna da duk abin da suke so lahum wato suna cikin dausaye na aljanna a wajen ubangijinsu suna da kuma duk abin da suke so Allah ta'ala ya ce wannan shine falalar mai girma kuma a can Allah ta'ala a cikin suratul fatir yace dalika huwa alfadlu alkabir jannatu adnin yadkhulunaha yuhalluna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa hudu'u ila at-tayyibi min alqawl وهدوء الى صراط الحميد ita ce dai aljannan to amma kuma abubuwan da za a ba mu mutun aljanna dai shiga aljannan daban sannan kuma matsayi da za a ba mu mutun a cikin aljanna akwai falala ta Allah da za ta zo wanda aikin ka bai kai kai wannan ba amma sai Allah ya cilla ka zuwa wannan matsayi to Allah ta'ala yace ma annab sallallahu alaihi wasallam ya mu'minai bishara da wannan wala tuqil kafirin wal munafiqin kada ka bi kafirai da munafikai wato kada ka bi su a cikin su nemi abin da yake ba wajibi bane a kanka kai musu kar ka biye musu akan wannan haka dalika kar ka bi su akan abubuwan da za su kaddamar gare ka akan cewa wannan nasiha ce
akan cewa wannan ko nasiha ce bayan kuma sun kunshe wato kaidi da munafunci da cuta a ciki Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam karkabi su wala tuta'il kafirin wal munafiqin kada ka bi su kuma zai iya na daukan maganar wato kada abinda suke yi wato kada ka damu da irin tsare-tsaren da suke yi na wato su batar da mutane ko kuma su jefa shubuhat a cikin zukatan mutane sannan Allah ya ce wada azahu ta kyale cutar da su cutar su wannan tana daukan fuska biyu ka kyale cutar da suke maka to abin da suke maka na cuta ka rabu da su kar ka dauki fansa ka kyale su domin Allah madaukakin sarki shine zai maka maganin su kar ka shagaltar da su kar ka shagaltar da su abin da dai ba sa so shine ka ci gaba da kira zuwa ga Allah da bayyana shari'a da kuma ba da jagoranci ga al'umma abin da ba sa so kenan kai ka ci gaba da yin wannan ita ce muhimmanka amma abubuwan da suke yi na cutarwa a gare ka kar ka kyale shi domin ba za ka taba gushewa ba kana jin mummuna daga gare shi in dukkan mumini da yake tsammanin wata ran zai ji kafirai suna yaban sa to sai dai in ka bi hanyar su walan tarba anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum dan haka ma karkace wai kai kana so ya zamanto sun yabe ka a'a cutar da za su yi maka wannan ita ce dabi'ar shine asali to ka kyale su haka Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam wanda wannan umarni ne gare shi al'umma ma sun shiga ciki ma'ana ta biyu na ka rabu da cutar su ka kyale su ma'ana karka cutar da su wato ka dauki fansa akan abin da suke maka karka ce sai ka yi maganin su karka ce sai ka aiwatar da ukuba akan su ka kyale su kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yayin da sayyidina umar yace zai sara kan wani munafiki sai yace waɗannan sune wanda Allah madaukakin sarki ya hana ni akan su domin kar domin maslaha maslahar barin su ta fi maslahar a kashe su domin in aka ce za a ɗauki fansa a kansu waɗanda suke a waje su a zahiri suna ganin su musulmi ne suna zuwa masallaci ana sallah da su in aka ce yana kashe su ba wanda za su fahimci kan cewa sun ɓoye kafirci sun bayyana musulunci sai a ce ai waɗanda ma suka zo wajensa zaɓa yake yana karkashe su saboda haka sai a tsoratar da masu raunin imani ko wanda musulunci ya so ma shiga cikin zuciyarsu a ce zuwa za ku yi bahu ya kashe wani ya kashe wani ku ma ku je ku haɗu da ajalin ku to saboda gudun wannan masa shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yatahaddathu an-nas anna muhammadan yaqtulu ashaba kar mutane su rinka zancen cewar muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe waɗanda suke tare da shi to saboda wannan maslahar sai Allah ya sarrafar da shi daga wato ya musu hukuma kuma dama shi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya shi akan wannan ɗabi'ar in an masa mummuna baya ijeta da wata mummuna sai dai ijeta da kyakkyawa to sannan Allah ta'ala ya ce wa tawakkal 'ala Allah kuma ka dogara ga Allah wa kafa billahi wakila Allah ya isa wato madogara wannan alƙawari ne da cewa nasara Allah za ta zo gare shi a bisa wannan munasabar akwai abinda Imam Bukhari ya rawaito a cikin kitabut tafsir abin da aka rawaito daga Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance yana karanta at-taura ya samu kit'a na at-taura yana cewa wannan ayar ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira sai yace a cikin at-taura akwai kamar ta cewar ya ayyuhan nabiyyu ina kuma karantawa ne daga riwaya kamar yadda ta zo a cikin Bukhari ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira mun aiko ka mai shaida da mai bada bishara da kuma mai gargadi wa hirzan lil ummiyin da kuma kariya tsari ga waɗanda suke ba a ba su littafi gabanin ka ba su ne gobaye anta abdi wa rasuli kai bawana ne kuma manzona sammaituka al mutawakkil na sanya maka suna al mutawakkil mai dogaro ga Allah laysa bi fadlin wala ghaliz ba mai kaushin ɗabi'a ba ba mai kaushin hali ba wala sahabin fil aswaq ba mai kormato mai ɗaukaka murya mai kormato a cikin kasuwanni ba wala yadfa'u sayyi'ata bi sayyi'a baya ije mummuna da wata mummuna walakin ya'fu wa yasfuha
sai walakin ya'fu wa yasfa sai dai ya afwa ya kauda kai walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja Allah ba zai dauki ransa ba har sai ya miƙar da karkatattar addini karkatattar hanya ita ce addinin Annabi Ibrahim da aka karkatar da shi to sai Allah ya miƙar da shi bi an yaqulu la ilaha illa Allah mutane su ce la ilaha illa Allah wa yaftaha bihi a'yunan umya ya bude wato idanu makafi da shi wa adanan summa da kunnuwa kurame da shi wa quluban gulfa da zukata waɗanda suke rufaffu da shi to wannan shine ibnu ashur yace yayi ta kokari ya bincika a cikin at-taura abunda abdullahi bin amr bin al-as yace shi ya samu a ciki ko akwai a cikin at-taura da take hannun mutane yace abunda ya samu na kusanci ga wannan shine abunda ke cikin littafin isaiah a cikin asif a cikin old testament ash-sha'ya kenan ash-sha'ya da turanci shine isaiah wato sura ta 42 inda shi isaiah an kawo shi a cikin at-taura cewa yana bada bishara ga wani bawan Allah wanda zai zo a ƙarshen zamani a ciki yake cewar shine wannan bawana wanda nake karfafa shi abin zafi na wanda raina ya farin ciki da shi na sanya ruhina a cikin sa dan haka zai bayyana gaskiya ga al'umomi baya kormato baya daukaka murya baya cewar baya daga murya a hanyoyi idan mummuna ya same shi sai ya ije da kyakkyawa fitilarsa ba za ta mutu ba yana fitar da wato yana jan gaskiya ya zuwa ga aminci kuma baya dogaro ga kowa baya karaya har sai ya tabbatar da gaskiya a bankasa kuma dukkan wato tsibirai za su suna jiran zuwan shari'ar sani to gashi nan dai yanda har yake faɗa a ciki wanda wannan shi kamar bayani shi wannan babban malami mai tafsiri At-Tahir ibn Ashur yana gani yayi kama da abinda shi Abdullah bin Amr bin al-As ya ruwaito to kuma wannan yana daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini a riwayarsa yace hadithu an bani Isra'il wala haraj ku ba da labari ku yi zance daga bani Isra'il ku faɗi abubuwa da suka zo daga bani Isra'il babu laifi a cikin wannan amma kuma abu ne wanda yake kamar yadda malamai suka faɗa nau'i uku ne abubuwan da suka zo daga bani Isra'il abinda suka faɗa muka san gaskiyarsa daga abinda yake tare da mu sai mu imani da shi ba dan su suka faɗa ba dan dama a cikin littafin mu yake ko a cikin sunnar annabin mu sallallahu alaihi wasallam yake da abinda suka faɗa wanda muka san ƙaryarsa bisa abinda ya zo mana a cikin alkur'ani da sunna sai mu ƙaryata shi mu ki imani da shi sannan kuma abinda yake babu shaidar gaskiyarsa ko ƙaryarsa to wannan sai mu ce Allahu a'lam shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ahlul kitab sun yi muku zance fala tusaddiquhum wala tukadzibuhum kar ku gaskata su kar ku ƙaryata su in ba dawo waɗannan ba sai kawai aje a saurara to amma kamar wannan wanda yazo na bayyana sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yazo a cikin alqur'ani wanda yazo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam babu laifi sai a karba ya zamanto shahidi ne shaida ne akan dama abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambatansa da bishara da shi ya zo a cikin littafan mutanen farko a cikin at-taura da injila alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil annabi da suka annabi ummi da suke samun sa rubutacce a wajen su a cikin at-taura da injila to wannan rubutun zaka ga masana littafin in sun karanta alqur'ani sun karanta to sai su yi imani kamar da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullah ibn Salam kamar kuma yanda a yanzu ake ta samu manyan su wanda in sun karanta alqur'ani suke gani abinda suka karanta na bible din su yayi shaida alqur'ani yayi shaida gare shi sai su bar addinin su na bata su dawo zuwa ga addinin musulunci to sannan Allah ta'ala ya ce يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن
فما لهم عليهم من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا يا كون بفكي إيمان إذا نكحتم المؤمنات إذا كوكا أورماتا مؤمني ثم طلقتموهن سنن كوكا سكيشو من قبل أن تمسوهن تنكا كن كسادو دسو وتكتاري تاري دسو يزمن تو كن سامو سابير أيري دسو فما لكم عليهن من عدة وباب إدى باب واتو إدى أغريكو بتكي واجباء أكنسو تعتدونها da kuke kidayata akan su wato da kuke kiyaye ta gare su famati ohunna kujiyar da su dadi shine ku ba su kyautar saki wasarbihuhunna sarahan jamila ku sake su saki wanda yake kyakkyawa wannan umarni ne daga Allah jalla wa ala ga mu'minai akan abin da ya shafi hukunci na shari'a na abin da yake na mata da aka sake su kafin atare idan mu'minai suka saki matan su kafin su tare tare da su to a cikin wannan na farko dai ma'anar ayar shine kira ga mu'minai cewa idan suka auri mata sannan suka sake su kafin atare wannan ya hada kafin atare hakikatan a samu saduwa ko kafin a kadaita wanda take duk abin da mutum yake so yayi da matarsa zai iya yi kamar yadda hukuncin khulafa'ur rashidin yanzu in aka samu irha'us sutur aka rufe daki ko da ba a tare ba mutum yayi aure da matarsa sai ya dauke ta suka tafi Abuja ko kuma ya dauke ta suka tafi ya tafi da ita dai yanda za su kadaita to idan wannan bata samu ba akai saki ba a samu ɗaya daga cikin waɗannan biyun ba to babu idda akan wannan macen wanda za a kiyaye ta a gare ta saboda ita idda ana yi ne dan wato hikimarta dan a tsare nasaba dan tsarewar nasaba kar ya zamanto cewar wato an yi aure da cikin wani sai ya zamanto nasaba ta cakuɗa ba za a gane wannan cikin namijin farko ne wanda ya saki ko ku namiji na biyu ne wanda aka daura aure da shi a lokacin da take da ciki to sai a samu cakuduwar nasaba to ita kuma cakuduwar nasaba tana daga cikin abin da yake cutar da al'umma saboda dangantaka za ta baci alaka za ta baci hukunce na shari'a ba za su tabbata ba za a kai gado ga wanda ba shine da gado ba za a kai hukuncin muharramanci ga wanda ba shine muharrami ba mafasid da dama za su biyo baya shi yasa ita idda ko da mutum wanda yake shi ne za a yi na iddar ya ce shi ya san ba abin da ya faru da matarsa bayan an tare ya ce ba sai ta yi idda ba ko an je an yi scanning ya nuna kan cewa ba ta da ciki saboda haka ba sai ta yi idda ba za a karɓa daga gare shi ba saboda akwai haƙƙin Allah wanda ya shafi maslahar al'umma baki ɗaya saboda haka idda haƙƙin miji ce kuma akwai haƙƙin Allah wanda haƙƙin Allah shi ne ya shafi al'umma ga baki ɗaya to Allah ya ta'ala ya ce a musu mutu'a shine a jiyar da su daɗi tunda an sake su kafin wato a tare da su saboda haka ba su ci sadakin su ba ayar suratul baqara ta ƙara wannan bayani kamar yadda za mu ƙara bayani a kai to wannan an yi umarni ga cewar in kun saki mu'minai wannan babu mafhumi gare shi ko da mutum matarsa kirista ce ko da mutum ya auri kirista sai ya sake ta kafin a tare to ba za ta yi masa idda ba amma in ya auri kirista bayan ya tare da ita ma to sai ta yi idda saboda akwai haƙƙinsa ba za ta ce dan ita ba musulma ba ce kawai ba ibada take ta musulunci ba za ta tafi ta je ta ƙara aure dole ya tilasta mata ta tsaya kar ta yi aure har sai ta yi idda to iddan nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ga mata waɗanda suke al'ada shine tsarki uku a bisa sahihin magana ko jini uku a bisa ƙauli na biyu na waɗansu malamai
ga wanda wanda kuma take bata al'ada saboda karancin shekaru ko saboda rashin lafiya ko saboda ta kai shekarun saboda girman shekaru yadda ba za ta yi al'ada ba tai wata uku wannan ita ce idda ta mata to wannan aka fitar da su daga cikin wannan hukuncin kanta to su babu idda a gare su to tunda babu idda a gare su wanda za a kidaya sawa'u da jini ko da watanni to sai aka ce ai musu at-tamti' shine jiyar da su dadi a ba su kyauta saboda idan wato idan aka saki mace Allah ta'ala yace la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa mati'uhunna 'ala al-musii'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsini babu laifi a gare ku ku saki mata kafin ku sadu da su wannan dan kar a dauka kan cewa wannan mai aure ne kawai ya danda mace ko kuma ai yayi aure ba shi da wata manufa bai ma sadu da ita bai ma tare ba kawai ya sake ta a rinka ganin wato wanda yake bai san martabar aure ba Allah ya ce babu laifi ka aure mace tun kafin ku tare ka ce ka sake ta ka fasa kuma ma ka sake ta din baka ma yanke mata sadaki ba to in baka yanke mata sadaki ba kuma ka sa mata ne har ka aure ta yaya za a sai a ce Allah ya ce famati'uhunna to ku jiyar da su dadi shine ku yi musu kyauta wanda za ta rage musu zafin wannan rabuwar wato ta leko ta koma arziki ya zo za ta shiga gida tana son miji har an daura aure ba a tare ba kawai ya ce ya sake ta ko ba a sa mata sadaki ba ballantana a ce za a ba ta rabin sadaki inda ya yanka mata sadaki in ya sake ta kafin a tare to ta ci rabin sadaki a ba mun ba mu zo shiga daki ba tukuna tsaya tukuna zan zo wannan tambayar ka mu tsaya akan wannan akan sadakin tukuna to ba bata ba bai farla bai yanke mata ba ambaci sadaki ba sai ya sake ta to kaga ya za a yi a bata rabi ba yadda za a bata rabi tunda ba ambata ba ko ka za a koma a ce sadaqul misli ne a ce tamkarta ba zai yiwu ba to Allah sai ya yanke hukunci yace ai mata tamtiyar shine a jiyar da ita dadi a bata kyauta to nan ma shine Allah madaukakin sarki yace famati'uhunna ku jiyar da su dadi to amma wannan hukuncin shi kuma an togace shi da wanda mijinta ya mutu wannan wanda aka saka ci idan mace aka daura mata aure kafin a tare da ita sai mijin ya mutu ita sai a ce babu idda ita ma a gare ta kamar yanda aka sake ta babu idda a gare ta a'a na ba su sadu ba yi ba su sadu ba in ba su sadu ba mutum ne ya daura aure da mace ba su sadu ba sai rai yayi halinsa sai ya rusu kaga inda sakin ta yi ba za ta yi idda ba tunda ba su sadu ba ko ba haka ba to amma in ya mutu fa shi ma tunda ba su sadu ba ba za ta yi idda ba matarsa ce tunda matarsa ce saboda haƙƙin mutuwa raɗaɗin mutuwa sai ta yi masa idda za ta ci gado ba ta da sadaki inda a farlanta mata sadaki ba amma za a ba ta gado to tunda ko za a ba ta gado sai ta yi ta kaba saboda yaya za a ji yaya ɗan uwan miji za su ji an yi aure kawai ana jira har an sa rana za ta tare kawai sai ya rasu sai aka ji kashe gari kawai ta ɗaura aure akwai ciwo sai a ce ita ta kashe shi ko don ta ci gado za ta ci gado amma kuma ba za ta yi ta kaba ba sai ta yi ta kaba wannan shi ne abinda Abdullahi bin Mas'ud ya hukunci da shi kuma ya ce haka hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wata daga cikin sahabbai to wajen rufa ɗaki ne kake cewa kofa rufa kofa to ai shi ne idan ya an samu shiga ɗaki an samu halwa an samu keɓancewa yadda ya samu tamkini gare ta in ya samu tamkini a gare ta
in kai da'awar cewar bai sadu da ita ba in kai da'awar cewar bai sadu da ita ba saboda haka ba za ta yi idda ba dan haka ba za ta ba za a bata komai ba sai dai mutu'a sai dai tamtiyar ajiyar da ita dadi inda bai ma za a kaddara ni to amma kaga wannan idan ta tabbatar shi kuma yayin inkari in ta tabbatar yayin inkari ai maslahar sa ne ya zamanto cewar inkarin sa ba shi da wata ma'ana tunda in ta ce ta ci in ta ce ta sadu da shi saboda haka ta ci sadaki gabaki daya to kuma sai ta yi masa idda saboda haka ya yarda wannan tazarar da za a bata ai ya nuna kan cewa sai ta yi jira kafin ta ci wannan dukiyar ko baka kula ba saboda haka akwai maslaha akwai hikima ta shari'a da aka wajabta kan cewa idan aka kulla dakin sai ta yi idda sai ta yi idda domin ta ci sadakin gabaki daya domin ta ci sadakin gabaki daya to a lokacin nan kaga babu zancen ai mata tamtiya tunda ta ci sadaki gabaki daya sai dai kawai ta fuskar kyautatawa to sannan as-sarahul jamil wato saki kyakkyawa shine wanda yake babu al'adha ba cutarwa wato babu zagi ba batanci wato zage zage da lubusta magana da kuma daukan abu da tona asiri da cewa ai ita me kaza ce ko kuma ai shi me kaza ne babu idrar ba cutarwa ba zai cutar da ita ba ya zamanto ya takura mata akan wanda ya zamanto yayi mata sakin sakin da yake akwai cutarwa a cikin sa ya saka sai idda ta kusan karewa ya sake saki a zara ƙara tsawaita mata idda ta ya taimata mata haka sannan kuma babu hana haƙƙi babu hana haƙƙi ya zamanto tana da haƙƙin wato idan tana da wani haƙƙi a kansa kamar haƙƙin tamti'i din jiyar da ita dadi ya hana ta ko kuma in ya tashi hana ta din in ya tashi bata ba zai duba halin sa ba kuma ba zai duba raɗaɗin da take fuskanta ba tunda Allah madaukakin sarki ya bayyana ita wannan mutu'a da cewa alal musii qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsin wanda yake da yalwa arziki ya bayar gurgurdan ikon sa wanda kuma aka takura masa arzikin sa shi ma gurgurdan abin da zai iya saboda haka ana duba halin mijin da kuma irin halin da matar za ta shiga idan an yi saki da raɗaɗin rabuwar da za ta ji ba kawai halin mijin ake dubawa ba sai an duba irin halinta a duba a ga irin abin da za ta rasa da kuma irin abin da ake tsammanin lokacin da za ta ɗauka kafin Allah maɗaukakin sarki ya kawo ya azurta ta da wani annabawansa duk wannan ana ƙaddarawa duk wannan ana ƙaddarawa babu wani abu na shari'a da ya ce ga gwargwadon yadda za a bayar illa wannan itlaqin da Allah ta'ala ya yi yace alal musii qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu to kuma tunda babu idda kaga wannan mata da aka sake ta a wannan hali ba ta da nafaka ba ta da sukuna ba za a ce tunda ya sake ta to ya bata mazauni ba kuma ya rinka turo da kudin abinci tunda babu idda a kanta saboda haka babu nafaka babu sukuna a gare akan wato akan sa da zai bayar da ita sai dai ku lura yanda Allah ta'ala yake ambaton sarahan jamila kamar yanda ya ambace shi a bangaren manzo sallallahu alaihi wasallam fa ta'alina umti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila ku zo in ji yadda ku dadi in ba ku kyauta sannan in sake ku kyakkyawan saki haka aka umarci annabi sallallahu alaihi wasallam to abinda har Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam mumin babu aula mu kamanta domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen dukkan al'umma ga iyalansa saboda haka ta rabuwar da zai yi za ta zama to kyakkyawar rabuwa ce to amma aka umarce shi da shi domin ai mana tanbihi saboda haka a kula yanda ake saki a san cewa sakin nan duk da yankewar alaka ne amma ana so a yi shi ta fuska wadda take mai kiyaye zumunci mai kiyaye alakar da aka kulla tunda Allah madaukakin sarki ya sanya hanyar da ake kunna alaka ta hanyoyi guda uku ne da annasab faja'alahu nasaban wa sihra ya halicci mutum ya sanya shi alakan nasaba shine haihuwa da yan uwantaka da baffantaka da gwaggwantaka ko kuma
wato surkunta surka uwar uwa a uwar mata yar mata wan mata yar uwar mata ya a uban mata duk wannan alaka ce wanda aka zo aka kulla ta uwar miji uban miji yar miji kanwar miji duk wannan alaka ce wanda aka kulla ta shari'a to wannan alakar ba a so a yanke ta domin yankewar abinda Allah ya umarci a sadar da shi yankewar zumunci ne kuma Allah madaukakin sarki ya sha alwai yayi alƙawarin cewa duk wanda ya sadar da zumunta zai sadar da shi duk wanda ya yanke zumunta zai yanke shi saboda haka a rinka kula wajen saki to sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi idza يا أيها النبي إنا أحللنا لك حلوانك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكرها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. الله تعالى يقول يا أيها النبي يا كي النبي wannan shine kitabi na hudu da aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ina cewa hudu ne biyar ne a wannan sura ko sauran na biyar din zai zo a can kuma suratul anfal akwai guda uku ko a suratul tauba akwai daya a suratul tahrim akwai daya guda goma kenan nan yace ya kai wannan annabi inna ahlalna laka azwajaka allati ataita uju mu mun halatta maka mata yanka na aure waɗanda ka ba su sadakin su wannan bayyanar da shari'a ce tabbatatta wato matan su halal ne matan ka wanda ka ba su sadaki halattattu ne a gare ka saboda haka babu zancen a ce za a kawo wani suka a gare ka akan cewa ka auri mata sama da hudu ko ka auri mata da yawa ko makamancin wannan Allah ya ce mu mun halatta maka domin a ije wato sukan yahudawa da munafikai da suke yi ga matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan halal ne kuma abinda Allah ya halatta Allah bai umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki da zuciyarsa kan ya bar shi ba ba a yaki da zuciya kan barin halal ana yaki da zuciya kan barin haram saboda haka Allah ya ce mun halatta maka su wa ma malakat yaminu kuma mun halatta maka abinda hannunka suka mallaka sune as-sarari wato bayi kuyangu naka kuma yana da kuyanga guda biyu da Raihana bintu Shamun annabariya yar Banu Nadir da Yahudi ya ce ya dauke ta kuyangarsa da kuma Mariyatul Qibtiya da Mariya Al-Qibtiya wanda ta zo da data musulunta ne da Mariyatul Qibtiya Mariyatul Qibtiya wanda aka bashi ita Muqawqis ya bashi ita daga Misra ta zo har ta haifa masa da Ibrahim to zaunanin ko to kice ashhadu kice ina shaidawa babu abota da gaskiya sai Allah ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne manzon Allah ne kice ashhadu
Allah ilaha illallah. Yar wato ɗan uwan mahaifi, ɗan uwan mahaifiyar kamata yayyan uwa kenan inni Allah ti hajarna ma'aka, amma waɗanda suke hijira tare da kai sabanin waɗanda wato ba su hijira tare da shi ba kenan, wanda suke hijira Allah ya halatta masa. La wa imra'atan mu'mina, da kuma mace mu'mina, in wahabat nafsaha lin nabi, in ta bayar da kanta ga annabi ba ta buƙatar sa, ta ba da kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya halaka masa. In arada an-nabiyyu an yastankihaha, in annabi yana so ya aure ta, khalisatan laka, wannan keɓantaccen wato halacci ne a gare ka, wato an halatta maka su kai ka aure su ba tare da sadaki ba, ba tare da wato kuma waliyai ba, wannan ya hukunci da yake banta gare ka saɓanin sauran mu'mini, min dunil mu'mini, banda koma bayan sauran mu'mini, su ba sa halatta mace ta ba da kanta gare su ba tare da sadaki ba, ba tare da waliyi ba, ba a yi a ce kawai an ba da mace sadaka. Wannan khususiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa malakat aymanuhum, mun san abinda muka riga muka wajabta a kansu a cikin haƙƙi wato na wato a cikin hukunce-hukunce na matayensu, kan cewa ba za su ƙara sama da mata guda hudu ba, sannan kuma ba za su yi aure ba sai da waliyi, sai da sadaki, sai da shaidu. Wa ma malakat aymanuhum, kuma mun san abinda muka wajabta a kansu akan abinda hannuwansu suka mallaka, ai ba za su mallaki kuyanga ba, sai dai in an ba su kuyangar ko sun ci gado ko sun saye ta. To wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce likai la yakuna alayka haraj, don kar ya zamanto akwai wata takura a gare ka. Duk wani abu wanda yake zai sauƙaƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sha'anin auratayya, Allah ya wassa'a masa, ya yalwata masa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne ga dukkan abin da yake wato yana wa tsananin a samu kubuta daga gare shi. Rahima kuma mai jin ƙai ne, wato mai wassa'awa ne, mai yalwatawa ne a wurin da ake ganin akwai takura. Wannan yana daga cikin bayanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam na karama da sauƙaƙawa a gare shi, da kuma tausi'a, yalwatawa a gare shi, yanda dukkan waɗansu abin da maƙiya suke so su yi domin suka gare shi sallallahu alaihi wasallam dangane da janibin aure, Allah maɗaukakin sarki ya rushe shi. Mata sun kasance suna zuwa suna ba da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bisa haka ne Imamun Bukhari ya kulla babi, ya ce babin mace ta bijira aibatawa ba ne. Wata ran Anas ibn Malik yana zaune yana ba da labarin wata mace da ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da Anas akwai Essa, sai Essa ta ce kai tir da wannan, ba ta jin kunya mace ta zo ta ba da kanta. Ya ce ta fi ki alheri, ta yi kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi kwaɗayin ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu aibi ga mace ta bayar da kanta ga mutum salihi, amma ba wai ta bayar da kanta akan cewar ta bayar da kanta ba ta son sadaki, ba ma iyayenta sai sun sani ba, ita kawai ta bayar da kanta, ko ta ce kawai ai mata kira'a mai daɗi, ta kawo kanta wajen Allah ramma kira'a mai daɗi ita ce sadaki. Ba a haka, dole sai da sadaki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Akwai ƴan uwa da suka turo a yi addu'a ga marasa lafiyansu wanda suke kwance a asibiti, wanda suke cikin ICU. Akwai injiniya Kamalu ɗan baban Malam Salisu Kabara, mahaifiyarsa tana ICU, Allah ka ba ta lafiya. Akwai Alhaji Musa wanda koyaushe muke karatu tare da shi a nan, shi ma yana fuskantar larura, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya. Akwai daga cikin ƴan uwanmu wadda ita ma tana fuskantar larura, muna roƙon Allah ka yaye mata. Allah muna roƙon ka dukkan wani tsanani Allah ka yaye mana. Allah dukkan wani kunci Allah ka sanya mana mafita. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu da cikin rayuwar wannan al'umma tamu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Akwai
akwai waɗanda kuma suka rasu muna roƙon Allah ka gafarta musu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.